can wani lokaci akwai wani yaro mai suna Audu. Audu yaro ne mai tawali'u da zuciya mai tsafta. Yana rayuwa shi kaɗai a ƙaramin bukkarsa kusa da daji. Wata rana yayin da yake nemo itace, sai ya ci karo da wata tsohuwar tukunya a ƙasan bishiya mai duhu. Tukunyar ba ta kama da sauran tukwane, tana da layi mai ƙunshe da rubutu, wanda babu wanda ya san harshen da aka yi shi. Audu kuwa ya ɗauki tukunya ya kai ta gida. Ko da ya ɗauki tukunyar ya kai ta gida, sai abin mamaki ya faru. Ko da babu wuta, babu itace, duk lokacin da ya zuba ruwa da hatsi, abinci mai daɗi yana fitowa daga cikin wannan tukunya. Labari ya bazu cikin gari, mutane suka fara zuwa suna cin abinci don su ga kuma tukunya shi ma nan. A cikin wani dare, wata na haskakawa. Audu bai iya barci ba, sai ya ji tukunya ce take rawa a hankali. Tukunya ta ce a hankali, Audu. Audu ya tashi tsaye, yana cewa, wayyo Allah, wa ke magana? Tukunya ta ce, Audu ka saurara. Ba duk wanda ya ci abinci daga cikina abu ne abokinka ba. Zuciyar Audu ta buga da ƙarfi. Me kike nufi? Wa ke so ya cutar da ni? Tukunyar ta yi shiru. Bayan ɗan lokaci tukunya ta sake magana, amma kamar mai tsoro. Abincina yana haɗa mutane, amma zuciya ba ta haɗuwa da kowa. Sai ta ƙara da murya mai rauni ta ce, ɗaya daga cikin zuciyarsa tana da duhu. Nan take tukunya ta yi shiru, iska ta busa, karnuka suka yi kuka daga nesa. Audu ya zauna yana tunani. Da safe, mutane suka zo kamar kullum. Balatek, mai yawan magana, ido kullum yana zagaye. Mama Gaita kwa mai barkwanci, amma idonta na da zurfi. Malam Bako tsoho ne mai murmushi, amma murmushin bai kai idanu ba. Kowa ya ci ya sha sannan ya yaba, amma zuciyar Audu ta kasa nutsuwa. Da yamma, Audu ya ɗauki kaɗan daga abincin tukunyar ya kai wa kare. Da kare ya ci, ya kalli tukunya, ya ja baya yana kuka. Audu ya ji tsoro. Da dare ya sake yi, sai tukunya ta fara magana. Ta ce, yaron kirki, gaskiya na kusa fitowa, amma ba yau ba. Audu ya ce, me yasa? Tukunya ta ce, saboda wanda ke sauraro yana kusa. Nan tukunyar ta yi shiru. Audu ya duba ko'ina, babu kowa. A wani dare, Audu sai bai kunna fitila ba ranar, sai ya ɓuya a kusurwa, yana jira ya ga wanda zai zo. Nan take ya fara jin sawu, tap tap tap. Sai ya hango wani a bakin ƙofa. Tukunya ta fara rawar jiki. Tukunya a cikin raɗa ta ce, ka saurara, ka sa ido. Sai wani babban abin mamaki ya faru. Audu ya ga Mama Gaita. Sai ta tsaya. Da ta ji tukunya na magana, tukunya ta ce, gaskiya ba ta ɓuya har abada. Ɗaya daga cikinku ya zo da muguwar niyya. Mama Gaita ta ɗaga hannu, tana cewa tukunyar, ki shiru, don Allah ki shiru. Nan take ta riƙe ƙirjinta ta fada a ƙasa. Audu kuwa ya fito daga inda ya ɓuya, ya ce, Mama Gaita. Da ya zo kusa da ita, sai ta buɗe ido kaɗan ta raɗa, ba ni kaɗai ce ba, sannan sai ta suma ga baki ɗaya. Tukunya ta yi shiru, har ma ta daina rawar jiki. Shin a ganin ku Mama Gaita ce maƙiyar, ko kuma ƙarya take yi ita kaɗai ce, ko kuma da akwai wanda yake taimaka mata? To waye shi wanda yake taimaka mata? Ko kuwa ta san wani sirri ne da ya fi ƙarfin zuciyarta? Me yasa tukunya ta yi shiru yanzu? Kuma wa ke sauraro daga cikin duhu? In kun sani, ku rubuta mana a comment section.
sannan za mu kawo muku next episode labari bai ƙare ba.